tambayan mata tunda azumi kike tafe ki ya kamata ki saurare ni mana wai me zan maka ne wannan wani irin nashi ne mallam tunda azumi kake tafawan bi na a baya me ya faru wallahi non banci kawai nake so ki bani kawai saboda akwai maganar ganin su sai da ya kamata ce mu da ke tafe non ba na zan ba non banci kawai kawo koyan kan sama gaskiya babu waya a jiki na wallahi sai nake rubuta Okay. Sai idan na sa wannan dubu ɗaya a juna zai mun nauyi a jiki amma dai ba wannan rabin da yake riƙe.